Wato daga lokacin da ka ga na kafe mutum sananne irin wannan, so haƙiƙanin gaskiya maganar da zan yi akan shi ba ƙarama ba ce ba. Wannan dai bawan Allah ko ban faɗi sunan shi ba, kallo ɗaya za ku yi ma fiskarsa kun san wane ne shi. Sannan ita wannan ta gefen shi saboda ta ɗan ji jiki, duniya ta ɗan make ta, kuma lokacin da ta tashi ba wannan lokacin bane na ku yaran nan 'yan TikTok. Dole ne sai na ƙara da gaya muku sunanta domin wani bai san sunanta ba. Ita ce ake kira Fati Baffa, Fati Bararoji. Dan ko a lokacin da take gane attashenta na taɓa ganin ta sau ɗaya, ita da Ali Nuhun a garin Falgoran Daji, lokacin ina ɗan almajiri na. Ina ƙolo, in shi Ali Nuhu bai mance ba, a cikin wata farar Stalin za su je Jos. Motar su ta lalace a Falgoran Daji. To cikin 'yan ƙananan yaran nan masu kallo, almajiran nan da kake kallo, to akwai ni ƙure ma daɗi lamba a ciki. Lokacin kuma da kana tashin sa agogon sarƙaƙar 'yan riga haka mai ɗan gajeren hannu da su Fati Baffa, ka nuna musu wani gida ka ce ku shiga wancan gidan. So wannan kenan. Amma maganar da nazo zan yi a nan gurarin, kun ga waccan tarayyar da na faɗa akalla yanzu shekara 24 ko da uku, sannan suna yaran su. So yanzu gashi dama Allah subhanahu wataala ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Kun gane? Namiji gaba yake da mace. Yanzu ga Fati Baffa girma ya zo mata, ga babu, ga abubuwa dai. Shi kuma Ali Nuhu daga wancan lokacin zuwa yanzu gaba ma yayi, gaban ma sosai da sosai. So amma in wani ne zai manta da waccan tarayya 23 nan da ni na gansu a halin da take yanzu. So amma hira da naga ana yi da ita a cikin gaban room, he nake ganin tana na tsaya kalle firar daga farko har ƙarshe, kuma he aka yi sa'a ba a daddatsa hirar ba. Ta shiga wani hali, ga babu, ga ciwo, fibros ta ce ciwon. A turanci in na faɗa daidai, amma bari in faɗa da Hausa yanda za ku gane, ƙari na mahaifa, kuma yana zuƙar jini. Ta ce da ya kai jininta ya ƙare sora kaɗan, wanda in ta tashi tana tafiya ma ta tafi za ta faɗi, ta kama abu, ita ta faɗi da bakinta. Kun san dai gaban rum yawwa ba ma ga maciji balle a ce talla nike mata. Kun san watannin baya ma ta ɗan taɓa mai gida zango, kuma mun ɗan yi mata abin da muka ga za mu iya, balle ku ce talla nike mata. In kun je gaban rum za ku ga hirai. Ƙarshe dai ta ce matan nan tana tsoron a cire mata abin, saboda a ce wata wayin an cire ana mutuwa, ita mutuwa kuma he lokaci yayi, tana tsoron cirewa. Ƙarshe ta addu'a ku gane cewa shi Allah subhanahu wataala na kowa ne. Ko ya kake in dai zaka koma gare shi, dama shi ya halicce ka, shi yafi kowa son ka, kuma zai biya ma buƙatar ka, kamar yanda yace inna Allaha ma'as sabirin, mai haƙuri yana tare da Allah. Wa man yattaqillaha ayyaj'alakum makarja. Duk wanda ya tsaya ga Allah, ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi mafita. Kun gane? To wannan tsayawa da Allah ga Allah tana ta roƙo, sai Allah ya sawo mata wata ilhama. Kamar yadda take faɗi, ta je asibiti ta samu likita, ta ce ita dai ta zo a cire wannan abun. Ya ce dama tintin ya dace a cire, ke ce kike tsoro. Ta ce to yanzu dai ta zo a cire, amma akwai wata damuwa. Ya ce me damuwa? Ta ce ba ta da kuɗi. Ya ce wallahi din da dai Fati kika kawo kanki, ko baki da ko sisi na cire miki wannan abu. To ta ce ita bukatunta ba ta kiran 'yan fim, sai dai ta kira mutanenta a gefe. Kuma duk wanda da ta kira ya ce za a turo kuɗi, za a yi, amma shiru, zai taimaka kai. So ta ce ta kira sarki Ali Nuhu, da bakinta fa take faɗi. Da ta kira Ali Nuhu, kanwata ya aka yake take ga mai ga halin da take ciki. Ya ce lalle wannan maganar mun taɓa yin ta da baban Lahayatu, ya ce kina da wani ciwo a jikinki, amma kin kyadda a cire. Ta ce da yanzu dai ta miƙa wuya za a cire kaza, dai kuɗin aikin ne babu. A yanda take faɗi, saboda yawan kuɗin aikin tana tsoron kar ta gaya mai bata samu duka ba, ta raba biyu. Kun gane? Ta gaya mai rabi. A ƙarshe dai da suka gama magana, ce su haɗu wajen wane ne, Samson Gusau. Da suka haɗu, ta ce da ta gaya mai kuɗin, ya ce ba matsala, ba da account number. Ta ce wallahi bata sauke ƙawarta a cikin motar shi ta fita ba, da ta ji alat ya shigo. Kun gane? So irin wannan manyan taimakon da wannan bawan Allah ke yi, gaskiya ba duka ake fitowa da su fili ba. To ni kuma idan na ji irin haka, to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, na fito da su fili. A comment section na ga wani ya ce a haka kuma in kaga fiskar shi kamar ba zai iya wannan taimakon ba. To ai haka Allah ke, kuma irin aikin da Allah ya fi so kai kenan. Kar ka yi ka zo ka faɗa, kar ka yi ka sa wasu su faɗa. Kuma ni na tabbatar ba shi yasa ta faɗa ba, hira ce dai ta kawo. Kuma bawan Allah nan ni na haɗe da shi baccin na girma kenan, ɗan watanni kaɗan da suka wuce a garin Daura. Na je naɗin Dr. Dauda Kahutu Rarara,
daidai inda na haɗu da shi daidai gurin da dole ne kowaye mutum ya kun gaisa da shi, saboda daidai ni na baro cikin gidan sarkin Daura inda ake naɗin, na hauro ƙahata ɗaya biyu na fito daga gate, shi kuma gashi nan ya aje motar shi ya gama komai ya wuto sojoji masu bada tsaro zai shigo. Kun ga dole mu haɗu tunda abu ne na shi babban celebrities ne ni duniya, ni kuma ɗan ƙararrami ne, ni na fara cewa ayo gani ga MD to buɗan bakin shi na ji ya ce ƙure ma daɗi lamba. Abin ya bani mamaki da naga Alanuhu ya san ni kuma gashi mun haɗu, ban tsace mai aini ne wani mai dan yin bidiyon nan kaza ya faɗi sunana, muka gaisa. Kai daga nesa in ka hango yanda muke gaisawa zaka ce kaiwa an can dama can sun daɗe suna wannan, saboda barin shi gurin cikin yan security nan wani da ya rabo ya mun mola ya ce kai kana tare da kamar irin wa'annan, amma da sadda ka shiga na kyale ka a banza, to tunda yanzu ido na ya gani wallahi gani ga ka ganin fa mun yi wannan gaisawa da Alanuhu, na sa hannu na basa ne gaba. So saboda haka Alanuhu Allah ya saka maka da alkhairi, kuma wallahi muddin kuka ga mutum yana ci gaba irin wa'annan ko to ba fa a banza ba, a gefe akwai wata hidima da yake ma Allah subhanahu wataala. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya fi san irin haka, in dai za ka yi abu dan shi to zai rinka taimakon ka fiye da kima, fiye da tunani. Kuna ganin Alanuhu a haka to jiya na shiga gidan jifar shi naji suna hira, akwai wani gaya da naji suna ce masarki, shi naji yana bada labarin cewa duk Kannywood wallahi daga rara ba mai kuɗin Alanuhu wallahi. Kun ga ko akwai irin su Nazira, akwai suwaye, kuma ni ina nan kan katanga. Kun san kan katanga ko mutum kai ya shiga a rinka ganin shi yana nan yana sauraron hirarsu ce naji suna yi. So saboda haka mutum ne wanda yana da kokarin taimakawa gaskiya, ko ba zai fito ya faɗa ko ya wannan ba, kawai da rayuwarsa simple. Yasa za ku ga jehi ina bidiyo zan rinka cewa inda kuna kamar Alanuhu. Ko jiya a maganar da na wancan gayan na Maiduguri na ce inda yana ɗaukan maganganun Alanuhu da ya zauna lafiya. Kuma ku tsaya ku lura duk wanda yake kasan Alanuhu in dai yana mai da'a yana jin magana shi zai wuya ku ga rayuwar shi cikin hargitsi. Ku diba irin su gayan nan Shamsu dan iya, kai ba sai na ga ma ba ka sai yana jin magana Alanuhu, ka taba jin shi da hayane wani? Ka diba Garzalimi ko, kai da ganin Garzalimi ko ka sai yana da rawar kai, amma da ganin takon shi kai ka sai yana jin magana Alanuhu, shi yasa zauna lafiya. So Allah ya samu dace. Kai in cika ku da bidiyo ku zo ku yi mun korafin daita, gashi kuma da yawan ku naji kun ce in kun fara sauraron bidiyo na ba kwa tafiya ya je karshe. A takaice dai Fati Baffa ga yanan dai ta murmur abinta, dan kwanakin bayani kaina aya matsa nake ganin ta wallahi, kuma domin Allah ban taba jin ta nemi taimako ko ta sa a nema mata taimako ba, amma alhamdulillah ga yanan dai kuna ganin tana ta fara'a da annashuwa, lafiya ta samu. Dama lafiya ita ce uwar jiki, lafiya ta fi komai, lafiya ta samu yanzu ga ta nan shadaudau, ko menene zaka yi da lafiya? To Allah ya ba marasa lafiyan mu gida da asibiti lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya kare mu da lafiya, kuma Allah ya ji kan magabatan mu man ta mu ta zo Allah ya samu cika da kyau da imani. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, a jihar mu, a Afirka, a duniya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.